ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان واجعلنا من عبادك المخلصين. bayan haka yan uwa, barkamu da sake haduwa a wannan shiri namu da muke karanta fiqhun Imam Malik, Imam Darul Hijra, ya abal jawaba was-sa'iluna nawakisul azqani, ya abal jawaba fala yuraji'u haibatan, rahimahullahu rahmatan wasi'atan. A wanda in ba a manta ba muna cikin wato littafi na biyu, shine littafi na al-Izziyya, wanda muna cikin bayani akan wato sunonin sallah mun gama su. To kuma zamu tashi a farkon musahabban sallah. Kamar da kuma bayani cewa in aka ce musahabbi shine abinda idan mutum ya bar shi a cikin sallah to ba zai tilasta masa yin sujjada ba. Idan mutum ya bar musahabbi sai ya je yayi masa sujjada, to malamai suka ce in dai sujudan ba'adi ne to sallansa ba ta ɓaci ba, wannan shi fi shahara. To amma in wasu malamai suka na ganin inda yayi sujada a sajadan ba'adi wato wajen sallah, to shi ma tana iya bata masa sallah. Saboda haka dai musahabbi ba a yi masa ba a masa sujada. Idan mutum ya bashi to shikenan lada ya wuce shi, ba sai ya je ya ce barin yi sujudan rafkanuwa ba. amma idan mutum ya sujudan wa abin shafi musahabbi a cikin sallah, wato yi sujudan qabli, to wannan malamai suka ce yana bata masa sallah. Dalili ko shine yayi ƙari a cikin sallah. An fahimta ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Malai yake cewa faslun, wato rabewa. Mustahabbatu salati tazidu ala 30 fadila. Cewa mustahabban sallah wato sun fi mustahabbai 30. Me yasa malam bai iyakance ba? Saboda duk wani abin da ba sunna ba, kuma wato ba farallan sallah bane, ba rukunnan sallah bane, ba sunonin sallah bane, kuma an samu annabi yayi ko kuma ya ce ayi, to wannan ana sa shi cikin musahabbai ne. Me yasa abinda annabi ya ce ayi wani lokaci yake shiga cikin musahabbai? Saboda malamai suna cewa al-aslu fil amri al-wujubu illa idha sarafahu sarif. Cewa asali idan annabi ya ce ka yi kaza to wajibi ne ke wannan abu. Amma in aka samu wani kuma dalili da yake nuna cewa wannan ba wajibi ba ne, to wannan ba wajibi ba ne. Kamar da yake cewa sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi wa qala fi thalitha liman sha'a. Cewa wanda ya ga dama ne. To wannan sai yake nuna cewa idan mutum ya samu umarnin annabi sai aka samu sarif, to shikenan ba dole sai an yi shi ba. To irin waɗannan abubuwan da ake samu na sawarif da suke ɗaukan umarni daga wajabci zuwa abin da musahabbi, to ana ke samun shi musahabbi din kenan. To ma ne ke cewa al'ula, wato musahabbi na biyu, bi mana al-mandubu abin da shafi al-musahabbu al-awwal. Cewa musahabbi na farko shine qira'atul ma'mum, mamu yayi karatu ma'al imami, tare da liman fi sirriya, yayin da liman din yake karatu a mene, a boye. Amma yayin da yake karatu a bayyane mun ce sunna ne ya saurara, wa yunsitul ma'mum lil imami, yawa cewa da ya saurara idan ya zama in ya zama shi liman din yana bayyana karatu. Saboda haka din ya zo cikin hadisi cewa wa idha qara'a fa ansitu, wa idha qara'a fa ansitu, cewa in limamin ku yana karatu to ku saurara ku ji shi. Bayani ya gabata da muke bayani akan sunnan saurarawa din abin da ya shafi a cikin sunoyi. To amma yanzu anan yana magana akan musahabbai ne. Cewa musahabbi shine idan liman yana karatu a boye, to ana so kai ma mu kai karatu kai ma a boye. Me yake nuni akan wannan? Shine abin da ke nuna cewa wancan umarni da ake cewa mutum ya karanta Fatiha, to an samu abin da ya dauke shi daga asalin wato wajabci zuwa mene, zuwa abin da shafi musahabbanci. Shine faɗin annabi yake cewa wa idha qara'a fa ansitu, cewa idan limamin ku ya karanta ku saurara. Sai kenan cewa wato wajabcin karanta Fatiha ga wanda ke sallah shi ɗaya ne.
amma wanda yake sallah da shugaba jagoransa limaminsa to shi abin da yake wajibi a kansa shine abin da ya shafi da saurara. Haka hadisin ibnu umar da ya ƙara bayyanawa cewa idan salla ahadukum khalfal imam fa qira'atuhu ko kuma fa hasbuhu qira'atul imam, cewa idan a wannan hadisi imam malik ya kawo shi a cikin muwatta, idan kana sallah a bayan liman to idan limamin nan yana karatu to kai kuma ba sai kai karatu ba, abin nufi karatunsa ta isar maka, an fahimta ko? To amma sai dai da shike yayin da liman yake karatu a ɓoye to wannan wata irin hala ce da za ta zama cewa liman na karatu a ɓoye kai kuma ka tsaya ka yi zugum ba ka sauraron komai kuma ba ka karanta komai, to sai shedan ya samu mashiga a kanka, ya zo yana maka tashwishi, yana kawo maka waɗansu saƙe-saƙe cewa tuna kaza, to shine malam malikiya suka ce musahabbi ne mutum yayi karatu, saboda wannan abin da ya gabata, saboda kare shagalta. Sannan kuma karatun nan nusus amma sun zo akan yi din, to amma sai da akwai abin da ya zo nuna cewa ba wajibi bane, to saboda ka a wannan hala sai ya zama cewa musahabbi ne mutum yayi karatu bayan liman, an gane ko? Malai ce athaniya, wato sunna ta biyu, raf'ul yadaini inda shuru'i fi takbirati al-ihram, shine wato liman da mamu wato musahabbi ne su daga hannunsu yayin da za su yi kabbaran harama, amma lokacin kabbar harama malai ce faqat, ita kadai, yuhadi bihima mankibaihi qa'imataini, cewa liman da mamu yayin da za su daga wannan hannu din to da su daga ne sai sun kai daidai da asalin kafadunsu, bi bana sun daga hannayensu sun yi daidai da kafadunsu. A gurin malikiya kuma ana so ya zama bayan hannun yana kallon sama, wato kuma cikin hannu wato tafin hannu shi kuma yana kallon ƙasa, abin nufi hakan nan, an fahimta ko? Haka mutum zai daga su. Wannan shine mashhuri a gurin malaman malikiya cewa ba a daga hannu a ko ina in ba a gurin kabbaran harama ba, wato ita ce riwayan ibn al-qasim daga imamu malik a cikin abin shafi mudawwana. Wannan riwaya ta mudawwana an kafa mata hujja wato da hadithin da wanda malaman hanafiya su ma sun tafi cewa mutum ba zai daga hannu ba sai karan farko kawai ne zai kabbaran harama, domin ya girmama Allah subhanahu wataala, wato ya miƙa wuya zuwa gare shi, ya bar duk wani abin da yake rataye da zuciyarsa na al'amuran duniya, ya zama ya asalin sallama zuwa ga lamuran lahira na girmama Allah subhanahu wataala. To akwai hadisin da Alqama ya rawaito daga Abdullah dan Mas'ud, yana cewa ala usalli bikum salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ba zan yi muku sallah irin sallan annabi ba? Fa salla fa lam yarfa yadayhi illa fi awwal marra, sai musu wannan sallah din sai ya zama bai daga hannunsa ba in ban da karan farko da zai kabbaran harama. Akwai kuma riwaya da ta kara cewa thumma la ya'udu, ta zo a cikin Tirmidhi. To abin da shafi Tirmidhi sai hasan ne, wanda kuma shi Imamu Ibn Hazm ya sahaha wannan hadisi. Ala kulli hal, abinda malamai suke cewa shine idan riwaya ta zo thabita daga annabi, ta ce annabi ga abin da yayi, sai wata ma ta zo ta yi ƙari, to wannan ƙarin akan karbe shi matukan ta zo daga thiqa, ziyaratu thiqa maqbula. Sannan aka samu riwaya ta kore, me ba ta ce thumma la ya'udu ko, sai kuma ga wata riwaya ta zo ta tabbatar, to wanda ya tabbatar shi ake gabatarwa, saboda Allah wanda ya tabbatar da abu ya samu ƙarin ilimi, shine kaida ma'rufa cewa abu ne shafi al-muthbitu muqaddamun ala an-nasi, ce wanda yake tabbatar da wani ilimi to shi ake gabatar da shi akan wanda yake korewa, saboda wanda ya kore shi wannan ai korewa ba ilimi bane, kamar kana ce ban sani bane, amma wanda ya tabbatar shine wanda zai kawo maka ilimi, ya ce ai saboda kaza saboda kaza. Dalilin kuma da ya nuna cewa wato akwai wato waɗansu gurare da annabi ke daga hannu shine hadisin da yake wato ingantacce daga sayyidina Abdullahi dan Umar
da kuma wasu ma daga cikin sahabbai wanda ba su ba da yawa, wanda yake cewa kana idza iftataha as-salata rafa'a yadayhi hadwa mankibaihi, cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bude sallah yakan daga hannunsa ya kawo daidai da kafadunsa, wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i rafa'ahu ma kadhalika aidan, cewa in ya daga kansa daga ruku'u sai ya sake daga hannayensa guda biyun nan ya kawo daidai da kafadunsa, sai ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamd, wa kana la yaf'alu dhalika fi sujud. To sayyidina Abdullah dan Umar sai ke cewa amma annabi baya yin haka yayin da ya sujjada. To wannan shine mazhabi na Imam Ahmad da kuma Imam Shafi'i, wanda kuma ita ce riwaya ingantacciya daga Imam Malik, wanda irin su Ibn Wahab sun rawaito wannan riwaya daga gare shi, kamar yadda ya zo cikin Muwatta. Wannan ya zo cikin Muwatta cewa Ibn Wahab ya rawaito daga Imam Malik, haka irin su Walid bin Muslim, irin su Nafi', irin su Sa'id bin Abi Maryam, irin su Ashhab, irin su Mus'ab, irin su Mus'ab az-Zuhri. Yawa wannan a rawaito shi daga Imam Malik a cikin Muwatta min hadith Abdullah bin Umar, wa kana yaqulu wa bihi yaqulu Shafi'i wal Hanabila. Saboda haka kenan abu ne tabbatacce mutum zai daga hannu a cikin Malikiya din ma babu abin da yake hanawa, bal ma hadisi ne tabbatacce a cikin sahihain wanda Imam Malik ya fito da shi a cikin muwaddinsa. Saboda kenan daga hannaye a wannan gurare guda uku sunna ce tabbatacciya. An fahimta ko? Malam sai yake cewa al-thalitha, cewa mustahabbi ta uku shine tatwilul qira'a. To amma kafin wannan, idan mutum ya daga hannunsa guda biyu, ya daga hannayensa guda biyu ya ce Allahu akbar, ya kabbaran harama, to da ya zo saukewa ina zai ajiye su? Shin zai sake su yi kasa, ko a'a zai sanya su a kafadunsa? To wannan mas'ala tana cikin mas'alan da Malikiya suka fafata sosai a kanta. Wataƙila zan ɗan takaita magana a kai, saboda karatun namu mukan kawo shi ne a takaice. Abin da ke sunna daga Imam Malik a cikin Muwatta ɗinsa shine, wato idan mutum ya ɗaga hannu ya kabbaran harama, to zai rike su ne abin da shafi ya sanya hannun dama akan haguna, ya sanya su a ƙasan wato kirjinsa. Wannan ta zo cikin Muwatta, wanda abin da shafi riwaya ta Yahya ibn Yahya al-Laythi, yana cewa an Abdul Karim bin Abi al-Mukhariq min kalamin nubuwa idza lam tastahi fasna ma shi'it, ko faf'al ma shi'it. Cewa daga cikin abin da yake maganganu na annabawa shine idan baka jin kunya ka aikata abin da kaga dama. Cewa wad'ul yadaini ihdahuma 'ala al-ukhra fi salah, cewa a daga ciki shine akwai daura hannaye guda biyu, ɗayansu akan ɗayan a cikin sallah. Yad'ul yumna 'ala al-yusra, ka daura hannunka na dama akan hannunka na haguna. wa ta'jilul fitri wa lisina bisuhur, cewa mutum gaggauta bude baki sannan kuma ya jinkirta yin suhur. Hakan nan ya sake zuwa wani guda cikin Muwatta din dai, yana cewa kana nasu yu'maruna an yad'a ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salah, cewa mutane sun kasance ana umurtan su a zamanin Annabi kan cewa su daura hannayensu daya akan daya, wato hannun dama akan haguna a cikin sallah. Hakan nan ya zo daga abin da shafi Qabisa daga babansa, yana cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ummuna fa ya'khudhu shimalahu bi yamini, sai asalin kama hannunsa na haguna da hannunsa na dama a cikin sallah. Wannan hadisi Tirmidhi ya fito da shi, kuma ce hadisi ne hasan. To saboda kenan hadisai da yawa sun yi nuni akan cewa fa mutum idan yayi kabbaran harama ba sake hannunsa zai yi ba, zai mene zai rike su ne. Wannan hadisai ne kuma tabbatattu. Ibn Abdul Bar da yake sharhin waɗannan hadisi a cikin Muwatta, me yake cewa? Yace lam ya'ti anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fi khilaf, cewa game da rike hannu a cikin sallah ba a samu wani sabani daga annabi ya zo ba.
shi kuma wannan magana huwa qaulu jumhuri ahli huwa qaulul jumhur, cewa shine maganin dandazon malamai min as-sahabati wat tabi'in, da sahabbai da kuma tabi'ai. wa huwa alladhi dhakarahu Malik fil Muwatta, shine abunda Malik ya ambace shi a cikin littafin sannan da ya shekara sama da 20 yana karantar da shi. walam yahki ibn al-Munzir wa ghayruhu an Malik ghayruhu, kuma ba a samu ibn al-Munzir ya rawaito wata magana wanda ba wannan magana din ba. to saboda haka malamai sun yi rubutu a cikin malikiya akan wato sunnan abin da shafi rike hannun dama da haguna, bi mana ka rike hannun haguna da hannun dama a cikin sallah ko kuma ka dora a wannan. sun yi littafai da daga cikin wanda ya yi bahasi mai kyau yana raddi ma wanda suna ganin cewa wannan ba sunna bane, shine tanbihul jahala. mutum zai iya kuma zo gare shi yana nan a yanan gizo-gizo. ko da shike akwai riwaya ma hatta a cikin mudawwana wanda ibn Wahab ya rawaito ta cewa annahu ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra fi salah. na'am, daga Sufyan al-Thawri an ghairi wahidin min ashabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa a rawaito daga taro daga cikin sahabban annabi, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, cewa sun kasance suna ganin annabi yana daura hannunsa na dama akan hannunsa na haguna a cikin sallah. saboda haka hadisai ne sun zo da yawa haka Mutarrif da Ibn al-Majishun sun rawaito daga Imam Malik cewa yana ganin idan mutum ya ce Allahu akbar zai asalin rike hannunsa ba zai sauke su ba. wasu hasanahu kuma da asalin abin shafi shi Mutarrif din da Ibn al-Majishun su ne al-Madaniyun kenan min talamizati Imam Malik, suna ganin cewa mutum ba zai sauke ba, zai asalin mene zai rike ne. suna ganin wannan shi fi dacewa. Ibn Rushd al-Jadd aka ce Ibn Rushd al-Jadd wato baban kenan ko in ce kakan, wanda shine asalin mashhurin malami, bujimin malami a cikin malikiya, yana cewa wa huwa al-azharu, cewa ka rike hannun karka sauke shine abin da yafi dacewa, shine yafi rinjaye. lima jaa anna an-nas kanu yu'maruna bihi fi zaman al-awwal, saboda ana umurtan mutane da shi a zamanin farko wato zamanin sahabbai. wala nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu, sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance na aikata shi. وروى أشهب عن مالك أنه قال لا بأس به في الفريضة والنافلة. kai ba ma abin fa ya tsaya kanan ba. Imamu Ashhab ya rawaito daga Imamu Malik cewa babu laifi ka rike hannunka a cikin sallan farilla da kuma cikin sallan nafila. kana son karin bayani, duba wato littafin at-tamhid wal muntaqa wal bayan wat tahsin. duk wannan littafai ne jigajigan littafai daga asalin wane a cikin mazhaban malikiya. to saboda haka dai abin da ke tabbatacce shine abin da ya shafi mutum ya rike hannunsa a cikin sallah. ko da wanda suka rawaito wato karaha, riwaya ce wacce ta zo daga mudawwana daga Ibn al-Qasim, saboda kun san malikiya suna gabatar da mudawwana akan duk wani littafi. suna ce matsayin mudawwana a cikin sauran littattafai kamar matsayin karanta wato suratul Fatiha ne akan sauran surori. da zaka iya sallah da suratul Fatiha kawai, amma bai halatta kai sallah da wata sura kamar Fatiha ba. saboda haka in dai kana so ka zama faqihi, to dole sai ka karanta mudawwana. zaka iya karanta ta ita ɗayan da ka zama faqihi, amma ba za ka karanta wani littafi ba ka zama faqihi, dole sai ka hada da shi. shine abin da yake nufi. to sai ka mudawwana in dai abu yazo cikin ta, in dai magana Imam Malik ne to ita ce a gaba, in dai Imam Ibn al-Qasim ne ma ita ce a gaba. saboda haka ita ake gabatarwa, ita ce ake kiranta al-mashhur ko kuma al-mu'tamad min al-madhhab. amma riwayar da ta zo a cikin mudawwana na cewa Imam Malik yayi hani akan wannan, malamai sun yi tawilin ta cewa shine idan mutum ya nufin wato jingino akan hannaye din, wato yana nufin yana istiraha. kun san cewa mutum ya jingina a cikin sallah akwai lokacin da yake bata sallah ma, in ya zama cewa idan aka kawo da abin zai fadi. amma ya zama an kawo da abin ba zai fadi ba, to makruhi ne jingina. to sana gan abin da ya zama abin da Imam ya karhanta shi saboda wato mutum ya nufa ta jingina. amma suka ce mutum yayi ne da nufin wato bin sunna, ta cikin royan wato mudawwana din kenan nake faɗa fa, cewa suka ce sunna ne. saboda haka dai abin da yake wato tabbatacce shine wato mutum ya daga hannayensa. idan mutum ya daga hannayensa ya rike kuma a cikin wato a kirjinsa ko kuma kasan kirjinsa, to zai fara karatun Fatiha. shin zai karanta Fatiha ne kawai ko kuma zai karanta bismillah? to shi ma dai wannan
akwai abin da shafi dan kai komo da kuma abin da shafi karawa juna ilimi a cikin mazhaba. Abin da yake tabbatacce shine wato musahabbi ne karanta basmala a cikin sallah. Wannan shine yazo daga cikin da yawa daga cikin malaman malikiya irin su Muhammad bin Maslama, irin su Mazari sun kawo shi ne kuma mura'atan lil khilaf, saboda suna wato mura'a wato kiyaye sabanin wanda yace wajiba ce a cikin sallah kamar malaman Shafi'iyya, saboda suna ganin basmala wato aya ce daga cikin wato suratul Fatiha. Saboda haka kenan wanda ya faɗi wannan kaga yana ganin in mutum bai karanta ta ba sallah ma bata yi ba, musamman idan mutum ya bari da gangan. To saboda haka suna ganin cewa mutum zai karanta Fatiha, kuma sun kafa hujja da hadisai masu yawa da suka zo akan wannan babin cewa sallaitu khalfa Rasulullah sallallahu wa Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa kanu yaftatihuna salata bilhamdillahi rabbil alamin, cewa suna bude sallah ne da alhamdulillahi rabbil alamin, wato suna karanta basmala din a boye, suna karanta basmala a boye. Sa'annan ga hadithin Anas wani zo fi sahih qala baina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zata yawmin baina adhhurina, cewa annabi ya kasance a tsakaninmu idh aghfa irfa'atan thumma rafa'a ra'sahu mubtasiman ko mutabassiman, cewa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai asalin hankalinsa ya kau, bi ma'ana kaman wani abu ne kaman na suma haka. Thumma rafa'a ra'sahu mubtasiman, sa'annan sai ya daga kansa yana asalin mene yana dariya ko kuma yana murmushi. Fa qulna, sai muka ce ma adhakaka ya rasulullah, cewa menene yake sanya ka dariya ya rasulullah? Qala unzilat alayya anifan sura, cewa an saukar mu da wata sura. Fa qara, sai karanta bismillahir rahmanir rahim, cewa wannan suran farkon ta ce bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Wannan sai ke nuna cewa wato bismillah din nan aya ce daga cikin kowace sura, sannan kuma aya ce a cikin Fatiha. Saboda kenan mutum zai karanta zai karanta Fatiha a boye ba a bayyana ba, afwan zai karanta bismillah a boye ba a bayyana ba, saboda hadisin da yazo cewa kanu la yaftatihuna salata bilhamdillahi rabbil alamin, cewa da Abubakar da Umar da Uthman da Ali da kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi sallah a bayan su, yace dukan suna bude sallah ne da alhamdulillahi rabbil alamin, wato a bayyana suke alhamdulillahi, amma kuma a boye su ce bismillahir rahmanir rahim. An fahimta ko? To bayan mutum yayi wannan, amma daga abin da yake mashhuri a mazhabin Malikiya shine mutum ba zai karanta bismillah ba, shine ba a karanta bismillah a boye ko kuma a bayyane, kawai za a fara karatu ne da bismillahi da abin shafi alhamdulillahi rabbil alamin. Amma a cikin nafila sunna ne mutum ya karanta, ko kuma kace musahabi ne mutum ya karanta inda a nafila ne. Wannan shine a mazhabin abin shafi Malikiya. To bayan mutum ya abin nan, bayan maganar bismillah kuma kafin sa akwai isti'aza, saboda akwai aya da ta zo ta yi umarni cewa fa idza qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim, cewa duk sanda ka karanta alqur'ani kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma kace ko kuma ka nemi tsari, domin bai kawo lafazi ba. Shi yasa Imam Shatibi ke cewa idza ma aradta ad-dahra taqra'u fasta'idh jiharan minash shaitani billahi muzira ala ma ata fi an-nahli yusran wa intazid li rabbika tanzihan wa lassa mujahhala. Sai yake nuna cewa za a yi bismillah amma ba wani lafazi na musamman da yazo, in banda wannan lafazi da ya tabbata daga annabi, wanda yazo daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu na gani ya inganta, suna ganin bai inganta ba, cewa mutum ya ce a'udhu billahi as-sami'il alimi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, cewa wannan hadisi Imam Abu Dawud ya fito da shi min hadisi Abi Sa'id al-Khudri. To idan lafazin ya tabbata to mutum zai karanta shi a cikin ba a wajen sallah. Malamin Maliki abin da suke gani cewa mutum zai karanta a wajen sallah ne, ba a cikin sallah ba. Ya zo a cikin wani lafazi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kana yata'awwadu fi salati, cewa yana yin isti'aza a cikin sallah. Sai malamin Maliki suka ce mahmulun ala salati at-tatawwu, cewa zaka yi a'udhu billahi dan nan ne a cikin salati at-tatawwu. Kuma haka jumhurin malamai abin da suka tafi kenan, cewa ba da ka isti'aza a cikin sallah ba, wato ba da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba. Yayin da kuma da yawa daga cikin malamai sun tafi cewa zaka iya karantawa, saboda haka al'amru qad yakunu fihi si'a, cewa akwai wato yalwa a cikin sa, ko dai kai isti'aza ko kai to dai kai dai malamai sun faɗa.
amma dai abin da ke wato mazhabin malikiya shine ba za a karanta wato isti'aza ba a cikin mene a cikin sallah, sai da ayi a wajen sallah. malai ke cewa al-thalitha, to bayan mutum ya ce bismillah, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko bismillahir rahmanir rahim, to zai ce mene zai karanta fatiha, wannan mu ce shi a baya. To karatun fatihan nan da karatun sura yaya zai yi su, shine sai yake cewa wa tadwilul qira'ati fi as-subhi wadh-dhuhri, cewa ana so mutum ya tsawaita karatu a sallan asuba da sallan azhar, lakin fi as-subhi atwal, amma idan mutum yana karatu a sallan asuba ana so ya fi tsawaitawa, saboda hadisai sun zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Abu Barzah al-Aslami yana cewa kana yaqra'u fil fajri ma bayna 60 ila al-100, cewa manzon sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta a sallan asuba daga aya 60 har zuwa aya 100. kaga abin nan sura mai aya 100 ba karamar sura bace, tana da tsawo. To manzon sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a sallan asuba. Hakan nan wannan hadisi yana cikin abin shafi Muslim. Hakan nan hadisi na biyu wato daga Abi Sa'id al-Khudri yana cewa ya kasance yana karantawa a cikin sallan asuba a rak'o'i guda biyu, fi kulli raka'atin qadra 30 aya, gurgurdan raka'a gurgurdan aya 30. Wa fil ukhrayayn qadra 15 aya, amma a raka'a ta biyu na ƙarshe, bi ma'ana abin ne shafi sallan azhar kenan, ko sallan azhar. na'am, sallan azhar abin da ke karantawa a raka'o'in farko guda biyun nan wato sura da gurgurdan ayoyi 30, a raka'a biyu na ƙarshe sura abin da shafi fatiha da gurgurdan ayoyi nawa, da gurgurdan ayoyi 15, wato rabin raka'o'i guda biyu na farko. To wannan yazo a cikin sunna cewa ana tsawaita karatu a sallan azhar, amma sai dai a sallan asuba an fi tsawaita, kamar da ya gabata cewa yana karanta aya 100 a cikin sallan asuba. Malam yake cewa wa ar-rabi'atu, wato musahabbi na hudu shine taqsiruha fil asr wal maghrib, cewa mutun ya takaita karatu, kar ya tsawaita shi. Ana so ya gajarta taqsiruha, mai bayani mutun ya gajarta karatunsa fil asri a sallar la'asar, wal maghribi a sallar maghriba. Me yasa aka ce a takaita? Saboda haka yazo daga sunna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana takaitawa, kamar yazo cikin wato sahih bukhari cewa manzon sallallahu ya kasance yana karantawa a cikin sallar la'asar fi rak'atayn al-ulayayn fi kulli rak'atin qadara 15 aya, cewa yana karanta gurgurdan raka'a abin nan sura gurgurdan aya 15, wanda a sallar azhar an ce yana karanta gwargwadon abin nan aya 30, to amma ana sai ka ce gwargwadon aya 15 kenan, wato rabin wancan, wato la'asar rabin sallan azhar. Sannan Umar radiyallahu anhu ya rubuta zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari cewa iqra fil maghribi akhir al-mufassal, cewa inda kai karatu a sallan maghrib ka karanta karshen mufassal. To shi kuma karshen mufassal sai ce masa min lam yaku ila akhir alquran, tun daga lam yakun alladhina kafaru min alkitab, ka iya cewa daga izazil kenan in ka cire lam yaku din. To ga da surori ne gajeru, to ana so ka karanta waɗannan surori din a sallan maghrib, saboda sunan da yazo daga sayyidina Abubakar da sayyidina Umar, to su ma sunnoni ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi cewa yi alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin mahdiyyin. To wannan shine ake kiransa wato takaita karatu. Sai ma nake cewa al-khamisatu wa tawassuha fil isha, to ana so mutun ya takaita, ko kace ana so mutun ya tsakaita karatu, wato bai yi tsawo ba sosai, sannan kuma bai yi gajarta ba sosai. An fahimta ko me ya kawo wannan? Saboda sunan da suka zo daga annabi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a cikin sallan isha idan sama'un shaqqat, cewa kan karanta idan sama'un shaqqat. Kaga ba da ka ce mata mai tsawo, ba da ka ce mata gajeruwa ba. Sa'annan wani lokaci yana wato sauƙaƙawa in yana halin tafiya, kamar yadda ya zo cewa ya karanta watini zaitun. Ban taɓa jin wato wanda ya karatu mai daɗi kamar sa ba.
sannan an samu ya karanta abin shafi wal mursalati urfa wadda take ce ka tuna min da karatun annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shine karshen abin da ya ji a gare shi ummul fadl ko yawa to aga wannan ana son mutum ya mene yana ciccanza wani lokaci ya je wato cikin abin da shafi qisarul mufassal wani lokaci kuma awsatul mufassal a cikin sallan isha din kenan amma dai ba a so mutum ya karanta tiwalul mufassal wannan kabari wa sallan azhar da sallan asuba yawwa wanda sallan asuba kuma ana so karanta min atwalil mufassal kamar irin su ar-rahman kamar irin su qaf kamar irin su wat-tur da makamantan su to wannan shine abin da shafi karatun sallah mala ce wa qawlu rabbana walakal hamdu lil ma'mumi inda qawli al-imam sami'a Allahu liman hamida cewa yana ga cikin musahabban sallah idan limamin ka yace sami Allahu liman hamida kai kuma ka ce rabbana walakal hamdu cewa ka ce rabbana walakal hamdu abu ne shafi an kai ne kake sallah to da ka ce sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu tamam shi yasa ya mana ce walil fadhi ba'da ma yaquluha cewa wanda ke sallah shi ɗayansa kuma to shi ma zai ce rabbana walakal hamdu bayan ya ce sami Allahu liman hamida saboda wato hadithai da suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya kasance yana faɗin haka kuma yake cewa wa idha qara'a fa ansitu wa idha qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamdu cewa ku ce rabbana walakal hamdu idan limamin ku yace mene idan wani ku ce sami Allahu liman hamida sannan Aisha ta kawo hadisi cewa babu abin da Yahudawa suke muku wato hasada akai kamar hasadan da suke yi muku idan kun ce sami Allahu liman hamida ko kuma kuna sallama wa junanku na'am to haga wannan ya nuna cewa abu ne wanda yake mai girma wanda da gaske ba za a yi wasa da shi ba a cikin sallah wato musahabi ne kace rabbana walakal hamdu amma nake cewa at-tasi'atu wat-tasbihu fi ar-ruku'i was-sujud cewa abinda take sunna ta tara ita ce wato at-tasbih mutum yace subhana rabbiyal azim fi ruku' ko kuma subhana rabbiyal a'la fi sujud to wannan sunna ce ko kace musahabbi ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi Ubad bin Samit lokacin da aya ta sauka fasabbih bismi rabbikal azim qala ij'aluha fi ruku'ikum kace subhana rabbiyal azim a cikin ruku'u sa'annan sabbih isma rabbikal a'la sai ce ij'aluha fi sujudikum kusan a cikin sujada subhana rabbiyal a'la kana iya kuma karawa da wasu addu'o'in da suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam na addu'o'in da ake a cikin sujada ko kuma azkar da ake a cikin ruku kamar ya zo cikin hadisi cewa Aisha ta ba da labari annabi yana cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli a cikin ruku da cikin sujada to kana da maka fara wannan addu'a subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli ko kuma subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh wannan yazo shi ma a cikin sujada da cikin ruku da zaka iya fadan sa da sauran wasu azkar wanda a lokaci ba da dama ambace su ba kuma saboda wato lokacin mu ya kare zamu dakata a nan gurin abin da fadi sai Allah ya ba mu lada mu kusuri kuma Allah ya fi mana subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik